Dan boko. Na'am. Mai gari yana neman ka ya ce ka zo. A'a lahiya. Lafiya kalau haka ya ce dai ka zo yana neman ka. Ok to ya ba damuwa. Shi kuma wannan yaro ya yi boko. Kwarai ku dan kashi daɗi. Ba zai gaza ba. Dan kashi daɗi an ce kana nema na. So muke mu ji menene makasudin zuwan ta nan garin sa. Tashi kai mata magana. Turance min ita. Na'am. Ka turance min mana ita don Allah. To ran kashi daɗi. Bari in ce in shi. A bani minti biyar ce. What are you? What are you, Anna? My name is Esther. Yarwa? Ai ran kashi daɗe sunan ne nata haka. To sunan ne haka? Ke, what is gravity? What are you saying? Ke, daga ina kike? What are you saying? Ta ce me? Ran kashi daɗe bari mu ƙara tambayar ta. Gravity is a gravity. Wani irin mahaukaci. Uga, I don't understand your native language. Kai, kana wani karabuti. Me wani karabuti? Kowa ya san me karabuti. Kun baka sani ba ne baka fahimce ta ba shiru. Me wani karabuti? Dan shiga wannan. Ta shiga wannan. Bai san komai ba. Ran kashi daɗe abin da ya saba ajin mu guda da ita ba.